zuwa sati ɗaya zan iya babban asara, kuma abin da suke nema akan wannan kayan su suke min sun dakata ka ji sai na daɗa ganin tsayin da hankalinka ya fuskanta sai na gani saboda wannan 'yan shaye-shayen nan da kake sai na tabbatar tukunna ka daina wannan harkar ba a zina don kuna ga kuma kun gagara gare ni ba kai dan gidan waye kuma dai sai ka ce wasan yara aure sati daya sai da tashin mu shiga kaji da kunnen ka aigo wannan ma kadai ta ishe ka gane cewa lallai saki uku ka tura mata a'a saki uku a'a uka amarya ta ji ta gane ko ba ta son gari yau a ce wuka za a daba wuka wanda za a iya rasa ransa in baka ji bari kuwa ka ji ko kanka ake ci wannan kuma amma ni dai na gaya maka in dai akan wannan ne yanzu ne nake ji na fara son ta kanka irin wannan wanka haka me ne ko wannan wanka kuma haka gaskiya sai yanzu sun yayi da musu na gari ina buƙatar abin da zai wato ma'ana ina buƙatar gano labarinka irin kai kamata ta aura saboda ta gaya mini dukkanin kana za ta fado wallahi duk wanda ya kashe min mijin kanwata Ashford ba ki gane ni bane Jini ne kar ka janyo mana abin da zamu bar gari fa ki tsaya fa yanzu na za ka mana kuɗin ki shi ne za ki fece ki gudu tsaya zan harbe ki fa ki fa tsaya fa don Allah ku yi haƙuri don Allah roƙon ku ba nake yi kai malam Bello na'am ya kana cikin mu kana informan mu zaka ci amanan mu wallahi kaji na rantse maka ban san yadda aka yan sanda suka san da bibiya ta suke yi sun san gidana sun san iyalina da wani tako nawa fa ni ban sani ba yan sanda suna sani ku yi haƙuri malam Bello na'am ka san duk wata dokan mu na sani dole kashe ka zami wallahi na rantse da Allah babba na moga wallahi kiyama zan aika ka ya isa haka nan babba assalamu alaikum jama'a sunana Mansur S. Suleiman Abbo mai daji a cikin shirin fim ɗin Operation Zaki. Assalamu alaikum jama'a suna Murtala Abdulhamid wanda kuka fi sani da Buloko babba jandire a cikin shirin fim ɗin Operation Zaki. haka zalika sunana Musa Kalla na fito a sunan Malam Bello a cikin shirin fim ɗin Operation Zaki. Ku kasance tare da mu a gidan talabijin na Adam A. Zango a YouTube. Assalamu alaikum jama'a. Suna na Adam A. Zango, zakin ɗan sanda a cikin shirin Operation Zaki. Ni mai garkuwa da mutane ne, kuma ni undercover police officer ne. Don haka za ku sha kallo, abinda za ku yi kawai shine ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa. A duk lokacin da muka kawo muku sabon episode za ku tabbatar da cewa ya shigo kuma za ku kalla a lokacin da kuke so. Don haka ku kasance da mu kowane sati a cikin YouTube channel dina mai suna Adam A. Zango YouTube channel. Please subscribe.